wannan yaran da baki aka sake su ku gaya ma kowa wallahi da baki aka sake su kuma ƙarya ne na rantsa da Allah ko zan mutu sai dai in mutu mutane sai ni haka ke lallaba mu kullum sai mu saurara sai a cuce mu sai an kashe mu ne sai an kashe mu ne kashe ma ake so a yi kwana 18 wallahi ba kashe mu ake so a yi kwana 18 kabilanci ake mu ba ciwo ba komai ana so sai an dora mana kasha wani irin rayuwa ne wannan so a daura mana to a zo kashe mu kalau ba a ba mu abinci muna zaune da yunwa an nuna mana kabilanci an sake wasu da baki aka sallame su an sake su an sake mu kawai mu kuma an sake mu saboda su yan plateau ne mu ba yan plateau bane gara duniya ta sani yawa wallahi tribalism da ake mu ban yadda da wannan abun ba amana justice kawai amana justice yanda suka tafi a sake mu yawa a sake mu ma ƙarya ne kai wai kun koma gefe ne kowa ya taso rikicin nan na kowa ne garan gaya muku tun da nake gidan nan ban taba ihu ba ban taba magana ba amma abin ya wuce lebur din da kuke tunani renin wayo ne yawa shari ake so a mana suna neman suna ne ba su shirya wa aikin ba ba wani mai kuyi magana kuyi magana su ce wanted kana da ciwon kaji masharranta ne suna cewa ba wani mai fita su sallame mu da baki kamar yadda suka sallamo yancan an sake mutum 11 a waya aka sake su ba result ba komai rashin gaskiya ne kawai saboda su yan plateau ne mu ba yan plateau bane ana nuna mana kabilanci kuma su christian ne mu musulmai sun ga yan su ne kawai suna ta mutanen su ne a wajen shi yasa suke mana tura mun zan tura ni ma mutane duniya ta san halin da muke ciki a wannan wurin ba abinci ba komai mana azumi ana mana abin da aka ga dama ana ba mu hakuri kullum an ce mana kwana 14 mun zo mun zauna a gurin nan yau kwanan mu 18 ba wani abinci ba komai an aje ma nan gurin muna wahala ana so sai ciwo ya kama na a ce mana da corona ka taba ganin mai corona haka 18 days mai corona ta kai 18 days a bakin mutum har yanzu ba a sake mu ba ba zai yi ba an ce mana 48 hours an ce mana 48 hours za a kawo mana ba kawo mana zalunci ne kawai ake yi wani abin da ba mai gefe babu fe yau ba gefe yau ba gefe ba kowa ya zo na kowa ya zo lallai wallahi sai da ka shi manya amma sai mun wallahi ba ga zalunci ya koma ma saboda kun kuna tunani kun koma saboda tun kuwa da ya ba kawai shi ta mara an da lola aka sallama mutanen ba a ido na aka sallame su ba wani result ba ne aka ba su suka tafi hanya suka kai kota aka sake su yawwa wanda za zo ne mana hankali kuma da mu kananan ya duk wanda yake nan wallahi ba zai ta ba mu ci gaba da kwana da su dan ko duk wanda ya shigo ya zo mu zaki kwana da shi a gida mayar da mutane kamar dabbobi a gida sai cin amanar mutane ake yi ga ƴaƴan mu nan a gida ga iyalan mu kowa yana so je gida a je a zo a kara wa mutum kwana uku kwana hudu an taba yin test kwana uku ne ko kwana hudu hawan jini ne da ita tana na kwance yanzu saboda wannan abin ta zo nan gurin ta duba ni suka ba ta hakuri mutanen nan akan kwana 14 zamu mun yi 14 an ji a sallame mu ne ba akwai abin da suke nufi da Allah wayannan da baki aka gaya musu adai kana yara wai asalewa an gagara asalewa in kana yara a haddajin jirai asalewa an gagara asalewa kabilan shagara da suke nuna sun ce wannan yi ne wannan ba baki aka sake su ba wani certificate da aka ba su ba abin da aka ba su yadda suka dauki yaran da baki aka sake shi yasa suke son su wani shiga ba an nemi kuɗin da kowa ya san inda dare ya mai wai da ake magana an samu kista ina yari da aka dauka aka lika mata an dauki yari an samu ta cuta gaban zagauri shi ke nan yanzu tunda ta yi escape so suke kuma mu sun rike mu suna son su samu wani ciwo a ganzam cutanta aka yi aka ce mata yana da shi a gaban mu ƙarya ne ba ta da komai mun san komai da yake tafiya suna yin so su samu kuɗi ne duk inda suka